Silence jama'a. Let me talk to my surutu. Let me talk to kowa da kowa, faɗa alkhairi ko kai shiru. Na je Makka, na je Madina, jihar Yobe na je Guru, Kebbi na je Zuru, Kano na je Kiru. Duk abin da babu ruwanka ka koma gefe kai shiru. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Abubuwan da suke faruwa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood abu ne mara daɗi, kuma wanda duk wanda yake da hankali aƙili ba zai ji daɗi da wannan abin da yake faruwa ba. Ba zan goyi bayan kowa ba zan ce wane ne mai gaskiya ba zan ce wane ne mara gaskiya ba, domin idan aka zo sulhu ko ana son a sasanta abu to sai kai adalci. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, haka Allah ya ce. To idan zan ce zan faɗi wancan ne mai laifi, wanda ne ba shi da laifi, waɗancan masu laifi, waɗancan ba su da laifi, abin zai ƙara haifar da ɗa mara ido. To haka ya kamata dukkan wanda zai furta wata magana ya faɗa, karka ce wane ne mai laifi, wane ne mara laifi. Haƙiƙa ba ma farin ciki da abin da yake faruwa. Babu gida ko kuma babu wata masana'anta ko kuma babu wani kamfani a duk duniya da ba a samun ƙalubale iri-iri. Hatta a cikin addinin musulunci an samu ƙalubale tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen dai zaman lafiya da kuma adalci kenan. Waka za ka ga wasu suna da son zuciya, wasu suna wani abu mara kyau a cikin waɗanda suke nuna cewa suna da imani ko mabiya ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To balantana kuma wani abu da ya shafi al'amarin duniya ne ake yi wa shi. Misali, so kun ga kenan ya kamata a ce sai a duba a yi haƙuri. Duk wanda suke wannan abun mutane ne masu hankali, mutane ne aƙilai. To duk wanda aka yi sa mai ran cewa mutum ne mai hankali aƙili, to sai a ga cewa yana ba da misali na kasancewa mai hankali kuma aƙili. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk wani nasara tana tafe ne da ƙalubale. Yawwa, abin da aka faɗa wanda ba a yi daidai ba sai a yafe wa juna, wanda kuma aka faɗa na daidai sai a taru a ci gaba da zama da shi, a ci gaba da kasancewa da shi a matsayin daidai. Wanda aka kuskure sai a haɗu a gyara. Duk wanda suke maganganu, akwai wanda ba 'yan fim ba suna nan suna bibiyar shafukanmu na sada zumunta da sauransu, suna kallon mu. Kanmu muke zubawa da mutunci, kanmu muke rage wa daraja, kanmu muke nuna wa cewa ba mu da wata kima a rayuwarmu. Yawwa, to duk wanda suke wannan abubuwan da yawansu suna gaba da ni, kuma ina mutunta su. Ko da a ce sa'annina ne sun riga ni shigowa wannan masana'anta, to ba zai yi ne against kowa a ciki ba. Ba wanda zan against, ba wanda zan ce wanda ne mai laifi. Amma magana mai daɗi ma wani abu ce. An ce wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu tadhakkaru aw yakhsha. So magana mai daɗi, in an yi kuskure sai a bi hanya ta lumana, hanya ta mutunci, hanya ta salama domin a gyara. Don Allah, don annabi, duka wanda aka ɓata wa ya haƙuri. Mu daina zubawa da kanmu mutunci. Wane ya fito ya ce kaza, wancan ya fito ya ce kaza, wacce ta fito ta ce kaza, waɗancan su fito su ce kaza, su ce kai ma kayi kaza, ya ce kai ma kuma kun yi kaza, kuma kun yi kaza. Raddul ism. Shi maimaita sabo, shi kanshi sabo ne. Saboda Allah da annabi, iyayenmu suna kallon waɗannan abubuwan da muke yi. Yayanninmu, 'yan uwanmu, surukanmu suna ganin abubuwan da ake aikatawa, su ji imu mu faɗi abin da ya faru da wanda ma bai faru ba. Mu taiwa kanmu, muna zubawa da kanmu mutunci, kuma sai an yi magana mu ce wai sana'a muke yi. Don Allah, don annabi, ya kamata a ce mu gyara, mu duba lamarin nan, ba mutuncinmu ba ne ba. Don Allah a yi haƙuri. Inna Allaha ma sabirin.
yawwa fasabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Idan ka yi haƙuri za ka ga mai kyau. Yawwa in an ɓata maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. An ce wa ina aqabtum wa ina aqibtu fa aqimu misl ma aqibtum bi ko wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.